Assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin. A yau da yardar Allah, bidiyon da muke dauke da shi bidiyo ne da zai nuna maka yadda zaka siya data 1.5 akan 300 kacal. Zaka iya siya a MTN akan 300 kacal, zaka iya siya a Airtel akan 300 kacal. Kafin mu je nuna mana yadda abun yake, dan Allah idan kai bako ne ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun ire-iren waɗannan shirye-shiryen da zarar mun saki. Nagode, ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je nuna mana yadda abin yake. Da fara zaka shiga wajen dialing, in ya buɗe sai ka danna *121#, sai ka danna, sai ka tura zuwa kan MTN. Da MTN za mu fara. Dan ya buɗe kaga ga zaɓin da ya bamu 1 2 3, namba na uku shi za mu zaɓa, data for me, sai ka yi reply da 3. Sai ka yi reply da 3 sai ka tura. Ka gani gashi ya bamu zaɓin da za ka iya samu. Kaga za ka iya samun 9 GB akan 2000, za ka iya samun 4 GB akan 1200, za ka iya samun 1.5 akan 300. Sai mu zaɓi na 300 ɗin, amma sati ɗaya ne. Ka gani, sai ka yi activate, sai ka yi confirming da 1. To da kaya haka, ka gani ya nuna min ni ban da kuɗi ne, amma in dai kana da kuɗi a kai zai nuna maka your activations have successfully why haka dai, irin ka riga ka samu nasara. Saboda haka bari mu je nuna mana na yadda zamu yi na Airtel. Da fari shi kuma Airtel zamu je, sai mu shiga, sai mu danna 141, sai mu danna *241, sai mu danna hash, sai mu tura. Shi ma sai mu zaɓi Airtel. Zai kawo mana zaɓi kamar haka. Kaga naira 100 zaka iya samun 200 MB daily, naira 200 zaka iya siyan 1 GB akan 200, zaka iya samun 2 GB akan 500. Ranar ma basu kamun na 300 ba, amma dai 1 GB 200 ma kaga yayi a naira 100. Saboda haka 200, saboda haka sai ka zaɓi number 2 din kawai, inda yanzu bai bamu zaɓin ba. Ka gani, sai ka danna, sai ka reply da 2, saboda in ka yi reply da 1 dai da kuɗi a wayanka, duk sanda ya ƙare zai yi expire, zai yi renew da kansa. Saboda haka sai ka danna number 2. Ka gani, su ma sun ce mun babu kuɗi a ciki, da kuɗin a ciki da tuni sun bani. In ka bi wannan hanyar to za ka samu data mai sauƙi ba tare da ka kashe kuɗi da yawa ba, kuma da sati guda yake yi. Nagode.